yayin da wani mai faskare yake sara itace yana tara su kashi-kashi a gefe guda kafin ya kai su gida. Sai wani saurayi ya zo da gudu yana haki saboda gajiya. Da ya iso wajensa sai ya roƙe shi da ya boye shi a cikin ɗaya daga cikin tarin kashin itacen domin maƙiyansa suna binsa don su kashe shi. Sai mai faskaren ya ce, shiga cikin wancan babban kashin itacen mai yawa. Saurayin ya shiga sai ya rufe shi da itace har ba a iya ganin komai, sannan ya ci gaba da aikinsa kamar babu abin da ya faru. Bayan wani dan lokaci kaɗan sai mai faskaren ya hango wasu mazaje guda biyu suna tahowa da sauri. Da suka iso sai suka tambaye shi ko ya ga wani saurayi da ya wuce, suka siffanta masa siffofinsa, wato wannan saurayin da yake boye a wurinsa. Sai mai faskaren ya amsa cikin natsuwa, na gan shi, na boye shi a cikin wancan kashin itacen mai yawa, ku je ku bincika za ku same shi. Saurayin da yake boye a cikin itacen yana jin duk abin da ake fada. Zuciyarsa ta kusa tsayawa saboda tsananin tsoro da firgici lokacin da ya ji mai faskaren yana nuna masa inda yake. Sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce wa ɗaya, wannan mai faskaren mai yaudari ne, yana so ya shagaltar da mu dinga neman saurayin a cikin wannan itacen mai yawa. Ba zai yiwu ya boye shi sannan ya nuna mana shi ba, mu yi sauri mu bi sawunsa. Sai suka tafi da gudu. Da suka bace daga gani sai saurayin ya fito daga cikin itacen cikin mamaki da ruduwa. Alaman tsoro da fushi suka bayyana a fuskarsa. Sai ya ce wa mai faskaren cikin zargi, yaya za ka boye ni sannan ka gaya masa inda nake? Baka da zuciya ne? Baka da tausayi? Sai mai faskaren ya amsa, ya ke ɗana, idan har ƙarya tana iya ceton mutum, to gaskiya za ta yi abin da ya fi haka. Wallahi, watakila da a ce na yi musu ƙarya da sun bincika sun same ka sannan su kashe ka. Ku fito mana da darussan da kuka dauka daga cikin wannan labarin.